Tasi dan noma. Wayo ni duniya ka ji garin daɗi gidan wuya, ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya. Wayo ni duniya ka ji garin daɗi garin wuya, ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya. Allah sarki duniya ashe wata ran sai labari, yau da mu ake ta tafiya ashe wata ran to muna kaburi. Kullu nafsi zai bar duniya kowa yana bisa kan sheri, kaji babbar tafiya wadda za a je ko babu shiri. Ba wanda zai tsaya Allah shi yayi wannan tsari, in ka so in ma ka kiya in lokaci yayi ba uzuri. Gar mu sakankace mu duniya akai mu lahira babu shiri, domin kowa bita duniya tabbas yana a cikin hadari. Magani na zaman duniya hakuri ne sai mu yi nazari, domin kowa yi juriya da nasara zai yi katari. Da sannu sannu ake tafiya kaɗan kaɗan a cin magari, mai nema babu karaya shi wata ran shi zai ci gari. Komi da lokaci a duniya rai da guri, to mu cika alkawari ga junan mu garda mu yi shari. Wayo ni duniya ka je garin daɗi garin wuya, ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya. Allah ka tsare mu da yin shari, komi wuya samu yi kairi. Allah ka ba mu lafiya ka tsare mu da shiga cikin hadari. Ba ma nufin shari ga kowa muna fata alkhairi, ya rabu ka sa kwan shari gare mu ya zamto alkhairi. Babban makaranta duniya ta saka waɗansu a hawiya ga wasu na yawon sharholiya. Yau kuka gobe ka dariya, yau ka sha zuma ku gobe mataji. Wayo ni duniya ka je garin daɗi garin wuya, ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya.